To kamar yadda kuka samu labari kuma muka gaya muku tun jiya cewa akwai yiwuwar za a sake ta yau ranar Litinin. To Khadija mai numfashi dai an sake ta. Kuma rundunar 'yan sanda ta Najeriya ta yi ƙoƙari kwarai da gaske saboda ta saurari abin ciki da waje. Ta kuma saurari dukka irin tuhumar da ake mata. Kuma an samu daidaito kuma an sallamo ta kuma ta zauna a hannun hukumar 'yan sanda ba tare da tsangwama ba tare da wani tashin hankali ba tare da an ci zarafinta ba. Saboda haka an sake ta fita daga wannan zargi da ake mata. An sake ta kes ya mutu kwata-kwata ko kuwa a'a an ba da beli ne za a ci gaba da ya mutu insha Allah. Wane mataki kuka bi wajen ganin cewa an sake ta? Ai an yi ƙoƙari kwarai da gaske daga ta kowanne fuska an yi ƙoƙari. Abin da na sani shine akwai wasu 'yan sanda da ba za mu iya faɗa sunayensu ba ɗaya da ɗaya. Sun yi rawar gani kwarai da gaske. Wasu suna nan sun kalli abin ta in a professional way. Sun kalli abin sun ga tuhumar ma da ake mata ba ta yi kama da ɗan zaman da ta tare da su ba ta yi kama da irin wannan yarinyar da za a tuhume da wannan caji ba. Wato sun kalli abin ta hanyar kwarewa da sanin makamar aiki kenan. Wannan shi ne abin da suka yi amfani da shi. Muna godiya kwarai ita ƙungiyar Arewa Filmmakers Association of Nigeria da ta rubuta takarda zuwa wajen Inspector General of Police tana sake godiya ga yadda 'yan sanda suka nuna professionalism na aikin 'yan sanda suka kalli abin da ta sigar zahiri.